ina jin yawa. Kamal Kabiru ya zo na neman ka. Ban san shi ba, ban san da zuwan shi ba. Wannan gidan shakatawa na. Okay, sorry sir, amma kusan 3 days yana zuwa yanzu. Shigo da shi, ba zai wuce 'yan maula ba. Mutane ba dama su ga Allah ya ma rufin asiri. Shikenan sai a takura ma. Shigo da shi. Okay, so ba dama. Wai ba kai sun zama? Me kawo ka? Waye kai daga ina kake? Wannan wani labari ne da ya wuce. Kamal. Oh, hey. Na gane ka. Ina zuwa da labari. Asalin masu harkar mai ɗin. Ya rayuwa? Anyway, yanzu ka san cewa ni ne mallaki Gentle Oil and Gas. Rayuwa ta yi kyau ba. Ya kai ba? To ni dai gaskiya ina zuwa da labari. Yeah. Tanka nawa ka sai? Pizza. Tabada. Ina jinka. Yanzu dai haka halin da ake ciki. Oh, sorry da Allah. Ya kai abokina, hakika na ji daɗin ganin ka cikin ƙoshin lafiya, sannan ina taya ka murna akan nasarorin da ka samu. Sosai na so a ce ina da labari mai daɗi da zan baka, sai dai kash kaddara ta riga fata. Da fari nima na samu nasarori bayan rabuwar mu a makaranta. Ba zato wata rana sai na tashi da wata iriyar rashin lafiya. My sickness kept getting worse and worse every day. Na yi ta faman neman magani har sai da komai nawa ya ƙare. Ba na iya aiki, ba na iya kasuwanci. Ranar ƙarshe da na je asibiti likita yake tabbatar min da cewa ina dauke da cutar kansa wacce a halin yanzu ta shiga matakin ƙarshe. Kwanaki kaɗan suka rage min faɗar likitoci. Allah shi ne masani. Wannan shi ne makasudin ziyarata a gare ka don mu samu damar yin bankwana ta ƙarshe. Sai dai baka ba da damar faruwa ba. Allah ya haɗa fuskokinmu da alkhairi a Darussalam. Kamar